Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kamu lafiya? Ya yau kuma fatan ya tashi lafiya. Yau a cikin bidiyon yau za mu kawo muku mai suna mahaukacin soyayya fasarar tilo. Yauwa idan an kai bako ne har ka biyo mu karshen bidiyo kaga yadda muke yi. Yauwa to bari mu shiga YouTube. Amma kafin mu wuce nan za ka yi mana subscribe, nan kuma ka yi mana like. Za ka taɓa sunan bidiyon kamar haka. Za ka taɓa. Dan ka dana zai kai ka Google Chrome ba tare da bata lokaci ba, za ka yi kallo a cikin sauki. Kaga in kallo kake bukata nan za ka taɓa, in kuma download bukata nan za ka taɓa. Kaga nan za ka taɓa, in kana bukatan kallo nan za ka taɓa. Yauwa idan bidiyon nan ya burge ka, ka sharing zuwa ko group ko abokanka su masu amfana. Kuma kar ka manta subscribe. Idan ka yi subscribe, idan mun ɗora bidiyo za ku samu ba tare da bata lokaci ba insha Allah. To sai wani lokaci insha Allah.